goma za a baka a ce za a ɗau nauyin ka kawai 10,000 na kuɗi. Allah ba lallai ka iya wannan rayuwa in dai kana da imani sosai. Zan me sa? Yanzu misali a wannan mace ne da namiji haka kamar ni da kai haka muna cikin gida dai kamar a ce iya mu da haka ga waya yanzu ba za a yi sannan ba kalli an ba sa kalli sai ga ana wani wasa kalli ana haka ana wani wasa Allah ban butan nan tana nan na butan nan na butan nan ai go kai ba wallahi ba kai bajin na yana da abin dariya yin nan kwashi wanda yake Allah ne sani wannan banzan ya je ya biyayya ya YouTube yana jin sun baga biyan su waye baya da channel baya da channel kai ne kawai shi da Instagram sai ma wai shi sani la waye da shi aka bai ya dace a ce bude channel kun haka ne sai da kawo kwantar a cikin ɗan ya kwace ba shi ma kuɗi ne mai soka da yanayin kayan sama shi zai rinka ɗoga ba na wani yawa a to mu ɗan zo a bai cin kuma yankanci ne kayan wani kushe ɗiwa wallahi sai ake zo sata suke zuwa su ci su ɗoga Allah zo da ba sata a ciki Allah ka san me dalili mun fasan komai Allah zo da in tambaye ka na abu na kamar kai ne da bidiyo ka ɗora dan me ka ba dan a kalla ba an kalla ka ɗauko kai baka karu ba to ai siyan kenan an siya wallahi Allah a shokuwe haka ga so kai sai da tumatir ai da daren kai kana da daraja kenan tumatir fa a shokuwe kai baka san ana siyowa ba a cikin shokuwe din sai da bisit ko a ga tumatir a je sai ma kai ba fadin sa daban ba sai ka ci wasa tumatir na kwana albasa da akwai sha'awa wani zai fara su siya daban shokin din ne shi ma daban amma yawwa amma ko yanzu gashi bugun inda suke da shakureti ne kawai ga tumatir a an kaza ma ai shine mutuncin danya danya ma ne wake za ka samu gusu daban wallahi hajjero ta ka san garau mai garau mama za a samu da yawa garau ma zai samu wallahi za ka samu kai ka raina shi ai shi kowa friend din daidai ruwa daidai amma fa nasu fa na gayu ne ai rafin ai albasa za ka ga albasa an dauko ma